Mami kanwata ce wacce ke zaune a Abuja da iyayenta, wato kanwar inata. Irin 'yan gatan yaran nan ne wanda suke a waye, har tana ganin cewa kamar kowa a waye shegiyar yarinyar nan ga ta kyakkyawar gaske, domin kowa ya ganta sai ya yaba. Sai dai kuma idan dan bakin ciki ne, mami doguwa ce fara mai dogon hanci saboda ubanta dan garin Adamawa ne kuma cikakken bafulatani. Akalla mami za ta kai shekara 23 a duniya. Hakan yasa duk wasu kayan marmarinta suka fara bayyana. Ni kuma rabona da na ce na ga mami tun ina aji 2 da sakandare, yanzu kuma har na kammala digiri, na yi bautar kasa a Akwa Ibom. In dai ka je ne na ce mun wuni da mami muna ira tufa a waya ne, saboda ban taɓa kai musu ziyara ba. Wata rana Asabar na shiga gida sai ina take cewa ai su mami sun taho Kano. Na ce Allah, ina? Ta ce oke, karya zan yi maka kenan? Na ce a'a wallahi kawai dai ina mamaki ne. Da bai wuce minti ɗaya da gaya min cewa sun taho ba, sai shigowar mota na gani cikin gida. Babban yayanmu ya ɗauko su daga filin jirgin Aminu Kano. Na fana ango wata zankaɗaɗɗiyar yarinyar salalliyar fara jajir da ita, tamkar an samo ta daga cikin madara. Ta fito tana wani 'yar ƙaryar turanci, tana wani cewa mom, we have arrived at the destination, cikin wata zazzakar muryarta, kai kama da bushin tsarewa. Kai ne fa duk abin da ake ban game da mami, ba ce wannan zuƙeƙiyar yarinyar na ran sai na yi tunanin baƙuwa ce daga Turai, saboda baƙin Turai suna zuwa wajen mai gadin mu. Can kuma sai na ango anti Naja'atu, wata kanwar innata, tana fitowa daga cikin motar. Sai a lokacin hankali ne ya kawo wuta. Na ce tabbas wancan mami ce. Arena na ce na ga yarinyar nan duk da ta canja, ta girma, ta kiba, ta kyau sosai. Haba ashe ban tabbatar da mami ba babbar mace wace. Sai da ta nufo cikin falo, jar uba ga wasu shirga wai rikaku da su sun cika mata kirji, yadda ka san an jera kwallon mangoro a kan kirjin. Rankum din kenan, ta cika, ta yi falfal. Nan take ta ce gaskiya ubanki cikakken dan fulani ne. Sai da ta shigo har cikin falo, amma hankalinta bai dawo cikina ba, domin na gama ɗimaucewa cikin kogon shawar nata, saboda an na fara tunanin yadda na ci kan wata mami a gani na cikin ɗakina. Sai ku na ji wani ihu, Mabulode Amir. Ta rugo da gudu ta rungume ni, tana sumbatun goshina, tana cewa been so long visiting you my sweetheart. Na sai tun da mami ta rungume ni ta kara firgicewa, gashi wannan lunsuman nuyin nan nata akan kirjina sun manne ni. Wayo daɗi, ga wani daddaɗan kamshin ta ya mamaye hanci na, wanda wannan kamshin kaɗai ya isa a ce na sheka barzau. Haka na samu na rike ruhi na gamgam saboda kada raina ya fita. Na saka hannu na kara sai ta sosai. Can muka saki juna, ta kura min idan tana cewa wallahi ya Amir, duk da ka canja, ka kiba, ka yi fari, ka kara kyau. Na yi murmushi kamar na faɗi. Na ce da gaske? Ta yi min murmushi, yayin da wasu fararen akoran fararen kar da su suka leko duniya. Ta ce wallahi yana kowa da kowa ya fito suka gaisa. Bayan la'asar aka ta jani muka yawo cikin gari, aka ta fige mota. Uwa wata 'yar gari tana sala gudu akan titi, haka ina nuna mata hanya har muka karaso wani zazzafan park. Muka yi parking muka shiga, yayin da komai ke gudana a ciki da armashi. Muka ci muka sha lemo iri-iri kala-kala daban-daban, kamar irin su 5 juice, Jet Park Meadow da dai sauransu. Muka dan tattaba burger da pizza sama-sama, kar ciki ya cike sosai. Kawai na je mami ta sumbaci lebe, ta ce I love you darling. Ni ma aka ne mata. Muka ci gaba da ira, ba mu dawo gida ba sai bayan karfe 7:30 na dare, sannan muka kamo hanyar dawowa. Bayan mun shigo gida ta ce bari ta je ta cire kayanta. Na ce to shikenan. Ni ma na wuce ɗakina domin canja kaya. Ai da cire wando na shigowar mami ta kalli ni ta wani lashe baki, ta ce bros
da sokot tana nuna min kan daɗi na da ke cikin gajeren wando. Na ce haba mami, ai biki yi komai ba tukuna, ai da faɗar aka ta rugowa mami zuwa kaina tana faɗin I need to say this hiding point. Kawai ta ja wando na kasa oho. Mami ta rike baki tana cewa wow wonderful baby. Ta maso kusa, nema na maso mata da kan daɗi na ta ɗan tsoma safa na murza su wash. Wani azababin daɗi ke shiga kwakwalwa ta ga hannunta da laushi kamar ɗan jariri tana murza a bankare ni.